wasan cikin hadari ce bayan mun gama wasan fa cikin kankara mulmule akwai kankarar da zaka gani wallahi wani dukin kai karo da shi yayi girman motar akwai kankarar da zaka cin mata ya furado uku a hade su cikin temple din mota guda ka gane irin haka zaka yi ta karo da kuramin kankaru kuma in ka dawo ya kamanta accommodation din kuma hilallanka na kankara matres din ma gaba ɗaya irin da wata akai tana wome irin tana zabarbaka saboda gaba ɗaya in ba haka ba zaka iya sandarewa ka koma kamar jamaratu kai fa an kai level din da kana zaune da abokin ka kuna hira wallahi yanzu dai sai ya bace ma ya kanku ya shahi ka jiyo kaga ina dan uwan ka wallahi babu ka babu shi irin yaya kankara kofa kankara kai ni fa wasan sket baba dole ma in yage ni cewa ga January na hadu na Arangama da Jaza’i Yakazatan